wai an buga misali da ƙasashen da suka fada cikin bala'i sakamakon zanga-zanga nan Sudan ga ta kusa take da mu da fa mu muke rububin zuwa Sudan dan neman ilimi dan neman arziki amma yau 'yan Sudan fa sun zama 'yan gudun hijira a cikin mu fa me ya ja zanga-zangar biredi fa da ita aka fara zanga-zangar biredi ga Libya wani mahaukaci sai ce wai Libyan ai yanzu nan 'yan ƙasanmu suke zuwa ma neman arziki to ka tambayi su mutanen Libya ya suke yanzu a Libya kuma ka tambayi 'yan ƙasar taku da suke zuwa Libya ya suke yanzu a Libya wani sai ya ce maka to ai duk abin da za ku ce mana in an yi zanga-zanga zai faru wanne ne bai faru ba daman ba kashe-kashe ba ne to yanzu wanne ne ba a yi an yadda kashe-kashe ne amma a wani yanki ba duka ba shi ma yankin da abin yake faruwa ai Allah Allah ake su ma nasun ya dakata kuma saboda baka da hankali sai ka jawo shi gare ka yanzu kan misalin da muke faɗa kullum irin garin Kano duk inda ake faɗace-faɗace a arewacin Najeriya zaka samu akwai 'yan gudun hijirarsu a Kano to yanzu idan muka fasa Kano kuma ina za a tafi jami'an tsaro suna gaya mana ba ɗaya ba biyu ba Kano tana iya ɗaukan kowane ɗan gudun hijira saboda albarkar kasuwanci da Allah ya mata da yawan population amma ranar da mutanen Kano suka fashe babu wata jiha da za ta ɗauke su a arewacin Najeriya kamar kai ne kake da ɗakin da kake shiga ka fake in ruwa ya zo in sanyi ya zo sai ka fasa ɗakin kuma ruwan zai zo to in ya zo ina za ka fake wannan ya zama hankali ya zama tunani idan takamar ka yunwa ce ta sa za ka yi zanga-zanga to ka sani a yaƙi in yanzu yunwa kaso ɗaya kake ji a yaƙi yunwa sai ta ninka saboda yanzu duk yunwar da ake ciki za dai a je kasuwa duk yunwar da ake ciki za a je aiki za a yi albashi duk yunwar da ake ciki za a je asibiti a sha magani ko da ba wanda ake so ba amma in ana yaƙi fa duk wannan labarin babu shi babu zancen asibiti in ana yaƙi babu zancen wajen aiki ballantana kai tsammanin wai wata zai ƙare gwamnati ta turo ma albashi babu ita babu zancen in ana yaƙi fa ka tafi kasuwa babu ita to dan Allah ana zaman lafiya ma ka je baka samu ba ana zaman lafiya ma albashinka bai ishe ka ba ana zaman lafiya ma kaza kuma sai ka tada hankali kake tsammanin zaka ji daɗi kuma waɗannan duk da kake ganin zaka tayar musu da hankalin suna da gidaje a waje ku bari a lallaba su a gaya musu Allah masu rabon shirya su shiryo su dan rago muku kuɗin su dawo muku da shi amma Allah kuka baza masu suka fice iku za su bakku gafiyoyin kuma sai kun cinye tasba ku da abincin ci ba wai zancen masara ko shin billahi lazi gafiya ma sai ka neme ta karasa baka san in yaƙi yayi yaƙi gawa ake koma ci ba ku tambayi mutanen jihohin da suka ga bala'in yaƙi mana wata uwa a gare ni escaper ne daga yaƙin zangon katam na escape ina karatu a zangon katam aka yaƙin zangon katam ɗaya daga cikin iyaye take bani labari ta ce lokacin da aka tsare su kwana da kwanaki ba ci ba sha ta ce da aka sake su wallahi ko da kashin yatta take ɗiban ruwa tana sha ba ta sani ba kaga wannan mafi karancin abu kenan mafi karancin abu ku tambayi mutanen Burundi da Rwanda Uganda kenan kabilar Burundi da kabilar Kigali kai da kabilar mejeje Hutu da Tutsi ku tambaye su ku ji labari wato mutanen abin nan Burundi Hutu da Tutsi da suka yi yaƙi ita kabilar da ta samu dama take kashe yar uwarta suka kashe suka yi ta zubawa a ruwa da Allah ya tashi kama su sai Allah ya ɗauke ruwan sama sai ruwan sama ya ƙi sauka suka shiga fari na bala'i ruwan gawawwaki rubabbun gawawwakin da suka jefa a ruwa sai suka koma ruwan suke sha sai zama mutuwar da suke yi tafi mutuwar da harsashi ya yi musu saboda sun koma suna shan guba da kansu kuma wallahi ba su isa suke sha ba sai sun sha wannan bala'i muke kirawa kanmu da bakinmu
idan jarumi ne kai ka kai manzo Allah sallallahu babu abin da annabi bai gaya mana ba na zaluncin shugabanni da zai faru. Annabi ya ce innakum satalqawna ba'di athara, za ku game da azzaliman shugabanni yan handama da baba kere, wanda zaka ga wani abin suna yi kamar babu hankali a cikin sa. Mutum ya ɗebi kuɗi ya sa a gidan masai, mutum ya ɗebi kuɗi ya kai daji ya haƙa rami ya binne, mutum ya ɗebi kuɗi ya yi kaza. Manzo Allah ya ce duk za ku ga wannan da abubuwan da ba kwa so, ba ku da yadda ku iya. Sahabbai sai suka ce ya ma'aikin Allah me zamu yi, ala nuna bizuhum bisayf, mu dau takobi mu fito da su. Sai Nabi ce a'a addu lahum alladhi lahum was'alu Allah alladhi lakum, ku ba su haƙƙin su na ku yi musu addu'a ta shirya. Abin da suka yi wanda ba kwa so ku kyamace shi a zuciya, masu iya gaya musu da baki su gaya musu, amma kar ku ɗauki takobi. Ku bari har Allah maɗaukakin sarki ya kwata muku. Wani sai ce maka ai zanga-zanga daban, sannan kuma kuruji daban, tawaye daban. To ai daga zanga-zanga ake koma ne tawaye. Duk ƙasar da ta fara ta yi tawaye daga zanga-zanga ta fara. Daga ɗaukar kwali ake farawa, sai a fara jifa da dutse, sai a fara kunna wuta. In jami'an tsaro sun zo tun suna fesa tiyagas, tun suna fesa ruwan zafi, in abin ya gagara sai su fara harbi da harsashin roba, in abin ya gagara sai su sa na karfe, tun suna harbi a gudu za a zo ana kici-kici da su ana kwata, to shikenan al'amari ya kare. Abin da binciken masana ya nuna ta fuskar tsaro a wannan ƙasa, adadin bindiga AK-47 da take arewa maso gabashin Najeriya a hannun mutane individual ta fi 100,000. Bindiga AK-47 wacce take hannun individual sama da mutum 100,000 ko sama da adadi 100,000, wanda bincike ya nuna yawancin duk abin da ke faruwa a dajijjikan nan namu na harbe-harbe da sauransu, makamin da ke hannunsu bai kai abin da yake hannun mutane a arewa maso gabas ba. Masana tsaro suke ba mu labari akan wannan. To kaga abin nufi kiris ake jira. Kai ne kake kiranta da suna zanga-zangar lumana, wani shi baka san me ke cikin zuciyarsa ba, da kare da doki da komai. Kuma yanzu wanda yake cewa zanga-zangar lumana, wai sikirinin zaka yi wa mutane ka caji aljihunan suka ga da me suka fito? Ya kamata mu shiga taitayin mu. Allah ka zaunar da mu lafiya. Zalla ya ce la tatamannu liqa al-aduwi was'alu Allahal afiya. Kuma wa ma 'ala rasuli illa al-bala. Naga malamin daura hadda Allah ya isa. Wannan daidai ne, saboda cutarwar da ake wa malamai ta kai inda ta kai. Mutane suna faɗar abu da tsakaninsu da Allah da kyakkyawan niyya don yi maka gata, amma kana bin su da zagi da sharri da to su dai malamai iya abin da suke iyawa kenan, kuma sun yi sun gama. Sun yi me? Sun gama. Ba wani malami da yake da kotu ko yake da 'yan sanda ko zai je iya kama maka gwamnanka ko ya kama maka shugaban ƙasa. Ba malamin da yake da ikon wannan. Wa ma 'alar rasuli illa al-balagul mubin. Abin da suke iyawa shine su isar da sako. Inna ma alaikal balag, lasta alaihim bi musaitir. وما جعلناك عليهم حفيظا وما أنت عليهم بوكيل. داك الله يا gani mun isar, amma fa ba wanda zamu ce kai fita zanga zanga in ya ga dama ya fita, ko ba haka ba? Ba wanda zamu ce kar ya fita in ya ga dama ya fita. Abinda zamu ce wa hukuma na farko, masu mulki ku ji tsoron Allah, ku yi duk abin da kuke iwa ku sassauta wa talakawa. Allah zai tambaye ku, wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku, wallahi summa tallahi Allah sai ya tambaye ku. Ku kuma talakawa ku guji tayar da fitina, domin in kuka tayar da fitina to ga mari ne ga tsinka jaka, za ku sha yunwa ne kuma wani abu zai biyo baya. Idan kun fita kuka yi abin da bai dace ba, ba yadda za a yi 'yan sanda su zira muku ido, ba yadda za a yi sojoji su zira muku ido.
ba yadda za a yi dukkanin wasu jami'an tsaro masu tabbatar da tsaro gwargwadon iko su ma wakilai ne a nan Allah ya wakilta su zura muku ido to kada wani abu ya faru ku zo kuna cewa malamai su ce kaza wallahi ba za su ce ba illa iyaka su ce muku daman mun gaya muku alam aqul lakum laula tusabbihun daman ba mu gaya muku ba da haka malamai sun sauke nauyin da yake kansu fatan mu Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu baki daya shugabannin mu Allah ka shirye su Allah ka dawo da su cikin hayyacin su Allah ka cire musu zalamar san abin duniya na kata'i da ke zukatansu Allah ka yayyafa wa zukatansu ruwa na imani na sanyi da tausayi da jin kai Allah ka ba mu lafiya kuma ka ba mu zama lafiya duk abin da zai zame mana sharri da fitina da bala'i Allah ka iya mana Allah ka kame hannun dukkanin wani azzalimi daga cutar da mu ko na sama ko na tsakiya ko na ƙasa